Hello? Hello? Eh baba kana ina ta fashe ba. Ana can ana ta su. Ana ta su a ina? Wallahi Alampos. Alampos? To ina zuwa ina kan hanya. Kai kana wajen ne? Bari in wanka Allah shaf shaf. Ina kan hanya. Tabawa wakali gagawa mahasada da Allah ba ta kuma ƙaryar ku munafikai. biya ne fa kace wannan daga makafa masa bula'i da Allah bula'i za a yakuri za a yi hakuri amma hakuri waye da Allah bula'i da Allah hakuri wata bayana ya duniya wataran dangare yanzu akan tudu ko wani yayi gari da mane kutsa kai gono ya daga mu sunna ha kai gono ya karkara kai kufura ba ya godiya mai da madama ka sa godiya mai da madama na alhaji yaya ni alhaji yaya sarkin fada ne yaya maka tugaban yana now I'm in the building ja boy anya wajen nan ko za su bari shi na ga fatin ne kamar na yarbawa ne na kuma kiɗa yana tashi kai amma sai an gwada haka sannan ƙwarai ai wai da so mai mota ai vera ko gaba gane bane ashna me ba to ba zai mai bewa kwaya kwaya yin biyo to atilu to ba mai biyo wani si ba yi wai da so mai mota wai da so mai atilu no ai biyo ne ko biyo dun kake cewa dan garin mu ne dole sai na shiga wajen nan wa uba sun saki wani kiɗa ya san ba su sako an giya muku ana sallar kan ko wallahi za ci uwar ku annan wata ki ba wa to bini je ko ye ki ba je bai Wayo!